Me za da wannan rayuwa? Me za da wannan rayuwa? Kullun noma ba ba. Usaini na yana ga kuɗi yanzu. Ko me yake sayarwa oho? Hai. Wallahi cira ni zan tafi. Bari in ga zan yi kunya ɗaya ko biyu. Wannan Usain na ya cuce ni, ya tafi can ya bar ni anan. Kai, kiwa baban mu sai ka ce dole yin noman nan. Kullun noma iya yin kuɗi. Kuturin uba. Kai. Wace kira? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hassan ya kai ne? Usaini. Ya gida? Wallahi lafiya kalato. Ya noman ne? Kaga wawa ka tafi ka bar ni ina ta noma. Haba dai. Alqur'ana shan wahala ka dawo. An raba gado ma. Miliyan 3 aka raba. Miliyan 3. Dole in dawo. Ka dawo. Amma ba wannan ba, ku zo na ku ta noman ku a gida. Haba Usaini kakka mun haka dan Allah ka dawo. Ina cikin wani hali wallahi. Alqur'an ba dan dawo ba. Ba na karya nake tafiya gona. Dan wallahi ba dan dawo bane. Ka dawo dan Allah, ka dawo. Sai an jima. Ci gaba da noma. To sai an jima. To ni yanzu in naje garin can noma fa zan yi. Ci gaba da noma.